interfaith ta yi illa. Babu shegiyar kungiya munafuka mai bata aqida mai cutar da musulunci irin interfaith. Amma ka san interfaith din tana da sunan naki daban-daban. Kaga sunanta a Kano interfaith lajnatu du'at, lajnatu ta'awunu baina du'at, sunanta kenan a Kano, sunanta kenan a Bauchi ma da sunanta, a Jos ma da sunanta. Su waɗannan yan interfaith din su ne suke haɗuwa da yan Tijjaniya da yan Qadiriyya da masu ƙaryar ahlus sunna. Kwanan nan wanda daga cikin su ya fito wai ana ce masa imamu ahlus sunna, a imamu ahlul bid'ah dai. Kun ji abin da yake cewa? Yace a ba adawa a musulunci. Gashi na yace ba adawa wato babu alwala wal bara'u kenan ko? Ha antum haula'i tuhibbunahum wa la yuhibbunahum qad badatil baghdha'u min afwahihim wa ma tukfi suduruhum akbar qad bayyana lakum al-ayati in kuntum taqilun. Yace babu gaba yuwadduna man hada Allah wa rasulahu. Yace babu adawa. Dan ma ya gamsar da ‘yan uwansa ‘yan interfaith, ‘yan maja, sai ya ce, ai wannan da ya ce salatul fatihi ta fi salatul ibrahimiyya, sai yana kirawa ga ‘yan uwansa ‘yan tijjaniya su ma su ja hankalinsa ya dawo cikin taitayinsa. Ai su ma da nasu Idrisu a Bauchi ya yi magana, ai an samu waɗansu sun je sun ce masa ba daidai ya yi ba, wasu kuma sun goyi bayansa. Ƙarya kake dattijo, ƙarya kake yi. Ni ba wadda ya zo ya ce mun ba daidai ba, don wadda ya zo ya ce mun ba daidai ba na san kafiri ne. Wadda ya ce iyaka na abudu wa iyaka na sai ce ba daidai ba kafiri ne. Da haka ko da gigin ba sa wallahi ba wadda ya zo ya same ni ya gaya mun ƙarya kake yi. Wannan ya faɗa ne don ya gamsar da 'yan ɗariƙu cewa su ma su ja hankalin nasu, ai su ma sun ja nasu, to ni ba naku bane. In dai wannan aƙidan ita ce taka, ni ba naka bane. Ba abin da ya haɗa ni da kai. Ni ba ɗan interfaith bane. Ni ba da cikin lajar ta'awunu du'a, ni ba da ciki. Ni musulmi ne muwahhid, mutamassik bil kitab wa sunna. Ba abin da ya haɗa ni da kai. Kuma ni ba ɗan ƙungiya bane. Wallahi ƙarya yake yi da ya ce wai an zo wai wasu zo sun ce mun ba daidai ne ba, ƙarya kake yi. Kai ma da ka zo nan da daddare abin da kace mun kace Malam Idrisu ka zama uba yanzu. Ga wani kana nan kai yace Malam Idrisu ka zama uba akan tauhidi. Da ka ce mini abin da faɗa ba daidai ba da na ce kai kafiri ne. Don ka san wanda ya ɗauki uluhiyya ya biya ma wani kafiri ne, baka faɗa ba. Da haka wannan interfaith ne yasa ya faɗi wannan magana. Akwai lalatattu suna nan suna lalata aƙida don su gamsar da 'yan ɗariƙu. Wannan maja ɗin ta hana su yi da'awa kan tauhidi ma. Ba shi ne wani a cikin su ya fito ba yake cewa wai wallahi da mu saboda kara ne muka yi shiru ba ma karanta kafirci da ke cikin jawahirul ma'ani, to amma yanzu aka matsa mana da mu zo muna karantawa. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji. Ashe akan aƙida akwai kara, akan tauhidi ashe akwai kara, har ma sai an matsa muku. Interfaith kenan, maja kafirar aƙida, ta hana aƙida, ta hana karantar da aƙida, ta hana karantar da tauhidi. Kara kai za su iya sokan ahli sunna ma su ba da kara ma dan bid'a. Kun san abin da ya haifar da maja ne kan a Kano? Kun san abin da ya haifar da maja a Kano? Abu biyu ya haifar da ita. Zan faɗi ɗaya ba zan faɗa ba sai daga baya. Kun san likulli makanin makal wa likulli makalin makan, kowane zan faɗi ɗaya. Kun san ɗayan da zan faɗa shine idan za a je ciwa-ciwa da ci wajen gwamnati sai su haɗa kansu. Dan suka je daban-daban ba samu biyan bukatar su ba, to sai a haɗa a ce ai ga 'yan ƙungiyar Qadiriyya, ga 'yan Tijjaniya, ga 'yan Izala ma ga ta Jos, ga ta Kaduna, ga wane ne idan suka yi haka sai su cika wa gwamna idanu, to aka tashi ba da kyauta sai a ba da mai romo mai tsoka, yawwa to yayi daidai. Abin da suke kenan. Ba ku gaba ko shugaban kasa da ya tura su Nijar, ba ku ga da suke kwamba ba, ga ɗan Tijjaniya, ga ɗan Qadiriyya, ga ɗan Izala, ga ɗan kaza aka tura su, amma sai aka dawo kuma kowa ya koma majalisansa yana sukan juna. Amma lokacin da za a aike su a ba su kuɗin jirgin sama, a ba su kuɗin abinci, a ba sun haɗa kai, haka suke. To yanzu ma za su je wajen gwamna a nan garin ma haka suke. Ba ku ga kan matsala ta ba?
ga yan tijaniya yan gidan shehi ga yan zalan gwallaga ga na bakin kura ga na kaza ga yan gargajiya ga yan gada ga yan gada to hada wajen gwamna wai ba kan kadiyan mala Idris ne ba amma ni ba ga ci ko da almajiri na ba ni ba ga ce ni ba mujurumai to an hadu da yan rauna na ƙarya wasu da carbi na ƙarya kamar awar gaji to an hadu a gidan gwamna yan ciwa-ciwa suka gama aka ba su kwanan daji su kowa kada rigar sai tafi an yi sulhu to ƙarya kuke ba sulhu ba kesin tana kotu kwanan can ma an shiga to ina maganar kwanji sulhu da wa sulhu da gefe daya to ko kuka ce na zagi annabi haka ne ku yi sulhu ku yafe wa hakkin annabi kuna da hakkin annabi wani ya yafewa in dai kun yadda an zagi annabi a yi sulhu da wanda a yi sulhu cewa an yafe ma wanda ya zagi annabi hukuncin wanda ya zagi annabi ba ko ya tuba sai an kashe shi saboda hakkin na annabi ne annabi kuma baya nan ya mutu ba wanda ya sai yafe masa hakkinsa to ya ko taru gidan gwamnati ko ce an yi sulhu har shi gwamnati yake cewa ai an gama an tattauna an samu magana an samu matsaya kan wanda ya zagi annabi kuna da hakkin ku yafe wanda ya zagi annabi in fa na zagi annabi hukunci na fa kisa ne ko na tuba haka malamai suka faɗa don mai hakkin shine manzo Allah ko baya nan kai yanzu Ahmadu ko wai kai ka yafe hakkin manzo Allah kai ba ma manzo Allah ba ko wani ordinary person ya mutu kai ka yafe hakkin sa to zai ka ce an gama su an yi sulhu oh ashe dama ƙarya ne sharri ne ban zagi manzon Allah ba wallahi ban zaga ba kuma sun sani sharri ne kawai dai inda na zagi manzo Allah ba sulhu dan haƙƙin manzo Allah ba wanda ya yafe duk duniyar nan